mu tashi mu karasa abba mu tashi mu karasa ya mutu mana ba zai dawo ke wanda ya mutu ya dawo mana mu tashi mu karasa ya ga mutane daga mutu ba Allah mutu shi kenan mara Allah ya kansa Allah ya kansa babu ayi dan adam kuka ba kai da Allah ya isa da Allah Allah ya mana da ta mutuwa kai kuma kana ta kudi da ke mun wallahi kai ya isa ka da ba dubu da nake mun shekarun jira ana da dubu da wallahi dubu da ina da shekarun Allah shekaran jira da wasu yana dubu da wallahi